Na kama mahaifiyata da mijina suna aikata masha'a a falo. Mahaifiyata ita ta haɗa mu da ni da mijina, muka fara soyayya, muka yi soyayya na tsawon shekara ɗaya tare kafin nan muka zo muka yi aure. Takan zo gida ta zo ta duba mu domin dukanmu muna gari ɗaya ne tare. Sai rana ɗaya ta zo gidana da ɗan safe haka irin karfe 10 haka. Sai ta ce ayyukan ta zo za ta ɗan kai zuwa rana. Da na gama abun karyawa sai na sa abincin rana na ce to ko da watakila ban da ba na kai ko awa 2 haka a salon, watakila zan tawar akwai mutane. Na bar abinci a cikin kicin su ci kafin in dawo. Na shiga mota har na fara tafiya sai na leka sai na ga ban ɗauki relax zan wanke kai ba. Sai na dawo gida sai na zo zan ɗauka sai na zo na tawar da su a falo suna aikata masha'a. Mijina ko irin wannan ya je ya yi nadama da na ga kama su da mahaifiyata, shi ma bai yi ba, ma haka ma mahaifiyata ma ba ta yi ba. Na tambaye su wannan abun tsawon yaushe ne ya fara, suka ce min tsawon wata 3 in ji mahaifiyata. Sai na shiru na ce mata ba zan faɗa wa babanmu ba domin ba na so wannan abun kunya ya yinga yawo a cikin anguwa. Na rufa musu asiri. Amma dama ni a cikin zuciyana ina neman takardar saki domin ma har na faɗa mishi gara ya sake ni da wannan abun kunyan ya ci gaba da faruwa domin na san ba za su yi su dina ba ko da ni na kama su. Ana kan haka bai wuci sati ba sai mahaifiyata ga idan karfe 11 na safe a gidana ta zo ta ce mamijina akan cewa tana dauke da cikin shi. A ranar na sa shi ya sake ni, na tattara kayana na koma gidan je na faɗa komai ma mahaifina. Tana dawo gida da yamma shi mai dan kara mata saki. Labarin da dai muka samu a gari shine mijina zai auri mahaifiyata domin su ɓoye wannan cikin da yake jikinta. Ni abin da ya fi ɗaure min kai shine wato ya daɗe mamana tana son shi ko shi ma ya daɗe yana son ta domin su dinga aikata wannan masha'a. Ni dai kawai an sa ni a tsakiya. Amma abun nan har a yanzu wallahi yana ci min tuwo a kwarya. Ina so a ɗan ban shawarwarin da zan yi in abun ma ya fita min a cikin zuciyana.